sake saduwa da kowa cikin wannan channel tamu mai suna MBU Hausa TV. Kamar yadda muka muku alkawari, insha Allah muka samu dare kam da yanzu insha Allah za mu cikita wannan alkawarin da muka ɗauko muku. Wannan ita ce form page na wannan platform ɗin nan wanda muka kawo wannan ɗinsa a baya. To yanzu kuma za mu shiga sai mu duba ya ake, ta ya ake mining, ta ya ake withdraw dai da sauransu. To bari mu je wannan ɗin dai, bari mu je mu ɗauki link ɗin sai mu yi amfani da link saboda mu fara tun daga wajen register sannan mu shiga cikin. To amma kafin nan kar ku manta, in dai wannan ce farkon ziyartar ku, sai ku mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda duk ranar da muka ɗaura sabbin bidiyo ku samu daman gani. To bari mu shiga cikin WhatsApp sai mu samu inda za mu ɗauko link ɗin da wuri. To muka shiga haka sai mu je mu samu link ɗin. To ga link sai mu danna haka, zai kai mu wajen registration. To kamar haka ne, gashi ne ya kama wajen registration, ya nuna mana gurare biyu. Ta farko ya ce phone registration now, kenan ta phone za mu yi ko kuma email. Ga sunan dai ta email, in ta phone ɗin ni amma yanzu dai ina so in yi amfani da ta phone ne, to sai mu yi amfani da ta phone ɗin. Sai mu sa phone number mu sai mu yi haka. Sai mu danna, sai mu zo mu danna nan gurin send code saboda muna so a tura mana code ɗin. To sai mu danna haka. Ok, sun tura dai, Allah ya sa dai ya zo da wuri. Sai mu duba ko kila zai zo da wuri ko kuma a sai mu ɗan jira mu gani. Yauwa gashi nan turo mana code, mun yi copy sai mu zo mu yi paste. Sai mu sauka ƙasa ya ce nickname, sai mu rubuta kamar Ibrahim. Muka rubuta Ibrahim sai mu sauka wajen password, sai mu zabi password wanda muke so. Duk da dai su sun ce mana strong, so get strong password, amma mu dai kawai dai sai mu zabi dai password ɗin da ba za mu manta ba. Sai mu ce 1 2 3 4, sai mu bar shi haka. Sai mu zo mu yi confirming password ɗin da muka rubuta sama, mu ce 1 2 3 4. Sai mu sauka gun register. Kun ga dai dama invite code dai tare ya zo da invite code, sai mu zo mu danna wajen register. To ga ne ya ce mana successful, wannan ya ce save one, kawai da yake ba da shi zan yi amfani ba, sai mu yi mai, sai mu yi sign in mu shiga cikin mu gani. To ga shi nan ta buɗe mana da yake yawa. Wannan shine dai home page na wannan web platform ɗin dai kamar yadda na faɗa muku. To a ƙasa nan dai za ku kalli gidaje guda 5. Gida ta farko inda ya ce wannan, gida ta biyu kai sorry, award, wannan kenan inda za mu karbi awarding, daily award. Yanzu akwai daily award inda za mu karba, sai mu danna kan wannan abu. Kun ga da muka danna ya kamu wannan inda ya ce continue check in color tax, wajen tax center kenan. Ya ce continue check in color, sai ya za mu yi, sai mu danna inda yake wannan kenan, inda yake rawan nan, sai mu zo mu danna wajen kenan ma nan gurin kenan. Sai mu zo mu danna nan wajen da yake shine day 2. kun ga day 1 farkon fara buɗewa ne, ba a sai kamar free gift aka bamu. Sai mu zo mu danna gurin sai mu yi haka. Kun ga mun danna an bamu wannan ɗinmu. Sai kuma daily ne za mu zo mu yi ta danna. Sai kuma gida ta 3 kenan, ta tsakiya, za mu je mu duba me yake ciki, shine guraren wajen mashinan nan. Kun ga akwai mashina kala-kala wanda za ka iya siya ya maka aiki. Kun ga mashin ta farko, wannan mashin ta farko ya ce mana, kun ga mashin ta farkon nan ya ce nawa, kun ga dai kuɗin nashin nawa kenan, $45, wanda daily zai na baka 3 nawa, zai na baka $3 a daily. Kwana nawa, kwana 45 zai yi. To wannan kenan. Sai kuma wanne, sai kuma ta biyu. Kun ga ta biyu ma kamar wancan din ne, amma sai dai wannan kuma aka ce $20 za ka sa, sai yana baka nawa, yana baka 1.20, 45 days shi dai. Sai kuma gida na nawa, na 3, wato mashin ta 3,
wanda za ka siya $80 wanda zai na baka 5.20 na har tsawon kwana nawa 120 kenan, bi ma'ana wata 4 zai yi kenan. To kun ga wannan abun ba karamin abu bane, gaskiya akwai alkhairi sosai a cikinsa, sai mu yi kokari a tafi da mu, kar a bar mu a baya. Sai kuma gida ta 4 kusan da na ƙarshe shine team, inda aka rubuta team din nan dai kun ga da yanayin cikin ta dai. Wannan team din da aka rubuta nan na nufin wajen friend ɗinka kenan. Kun ga an rubuta invite friend, mining together, get award sorry. To wayannan gabaki daya zaka yi inviting, sai kuma ku yi mining tare da su, kuma ka samu awarding na wanda kun yi mining tare da su. Sai kuma gida na ƙarshe shine mine, wato naka gidan kenan, wato kenan shine account ɗinka. Kun ga gashi nan ta wannan an zo rubuta mana Yunusare, kuma Yunusare da aka rubuta mana maimakon mu da muke neman Ibrahim, sai su sun sa mana dai gashi na dai. To duk da dai wannan din ma dai shine as a nickname, shine kenan username dina, wanda yanzu a cikin wannan group din da wannan platform din da suka ban. Sai kuma ga main account dina, sai kuma ga daily income, wanda in na siyi machine zai na ban, sai ya nuna min anan abin da kullum dinga samu. Ga kuma award profit, wanda kenan a wanda muka yi a bayan can wajen awarding, wanda ya nuna mana gida ta biyun nan. Sai kuma profit return, kun ga dai kamar yadda kuke gani, wannan shine duk abin da ka samu wanda yake tara ma a nan wajen kafin ya nuna ma wajen wannan. To bayan wannan sai kuma ya za mu yi, kun ga a nan gaba tukunan za ka je ka yi withdrawal ko kuma deposit dai da sauransu. To bari mu je mu shiga wajen deposit. Kun ga wannan shine deposit, sai mu danna mu shiga wajen deposit mu gani. Kun ga da muka shiga wajen deposit ya nuna mana gurare guda 3. Ta farko wannan kenan yace USDT kenan shine TRC20, amma a cikin USDT ma ba a yi amfani da kowanne ba, sai dai TRC20 da ka tura. Amma in ka tura wani gaskiya kai asaran kayanka, dole ka yi amfani da USDT wannan. To in za mu yi amfani da USDT TRC20 sai mu danna kan kamar haka, sai mu kofi wannan din, sai mu zo mu kofi wannan link din, wannan shine account wannan din su, sai mu kofa, sai mu danna wajen copy address, sai mu je mu yi pasting. Before mu yi pasting za mu zo mu sa adadin da muke so a nan, mu ce da muna so kamar for instance za mu sa nawa, sai mu ce za mu sa kamar nawa 12, ko kuma in ce bari dai mu yi ta 50, sai mu ce za mu sa 50. Sai mu zo kasan nan inda ya ce my wallet address, wancan address wallet din nan in ka sa za ka zo ka sa nan wajen wancan wallet address din. Sai kuma screenshot da ka yi na wannan din da na result din ka zo ka sa nan gurin. In ka sa tukuna sai ka ce ka danna complete. Kana danna complete din nan wajen nan kenan, complete din nan za ka danna ta. In ka danna ya tafi, sai a yi verifying a turo maka. In kuma ka ce a'a ta kuɗi za ka yi, sai ka koma baya nan gurin kenan. Akwai OST official bank 1 da OST official bank 2. To bari mu gwada bank 1 wannan kenan, sai mu danna haka. In muka danna haka, kun ga wannan bidiyon da zai yi guiding din mu ne, sai mu danna mu yi haka, mu sa adadin dalar da muke so. For instance mun ce $50. In muka sa $50 sai mu zo mu danna deposit now. In muka danna deposit now, bari ya kawo mana wannan yawa. Kun gani da muka danna deposit now, nawa ya ce mana 31,000 abin da za mu sa. In muka sa 31,000 zai ba mu wannan ɗin kenan. To 31,000 ina za mu tura, shine aka ce sunan bankin Go Money, sunan account gashi na dai account number, sannan kuma ga account name Abubakar Abdullahi. To sai mu yi copying account number. Za ka yi copying account number kenan, a ina za ka yi copying account number gashi nan da za ka yi copying account number, sai ka yi copying wannan account number ka je ka tura wannan kuɗin. In ka tura sai ka yi screenshot din wannan din da za su baka, ko kuma inda ita wannan application ka tura sai ka cire slip din, sai ka zo ka yi copy ka zo ka daura nan wajen, sai ka zo ka danna upload din nan. A ina yake upload ga sana, sai ka zo ka danna nan wajen.
kana danna zai kawo ma haka to kyamara ko kuma download. A ina za ka yi downloading kenan inda ka yi wannan ɗinsa. To sai ka zo ka ɗaura, in ka ɗaura sai ka zo ka danna pay wannan pay mail kenan already kenan ka riga ka yi pay, sai ka zo ka danna pay. Kana yi za su ma wannan, za su ce please wannan ka ɗan jira sabida ka samu wannan ɗin a tantance ka. In an tantance ka garanti ne kamar yadda ka faɗa hakan yake result ɗin nakan da kuɗin da ya je wajen nasu sai su yi approving. In aka yi approving a ina za ka kalli an yi approve kayanka. In ka yi approving za ka koma baya ne, sai ka koma nan wajen kana koma nan ma za ka ga wannan ɗin mare an turo maka garanti kayanka. A ina zai zo ya sauka, in aka turo nan zai zo ya zamna wannan ɗinka. To in ya hau nan wajen shi ke amfani alhamdu, sai kuma ka zo wajen machine ɗin mining, sai ka zo abin da ka ɗaura. Mu nawa muka ɗaura? Mun ɗaura 50 wannan ne. Mun ɗaura nawa? Mun ɗaura 50. Sai mu yi me? Sai mu zo mu danna kamar nan wurin buy ɗin nan. Kana danna buy ɗin nan zai ce ma haka, zai kawo ka haka. A wajen agree nan da makin haka za ka bar shi, sai ka sauka ƙasa. Wannan dai kawai guiding ne za a yi taima da fadakarwa ga game da wannan mashin ɗin. Sai ka zo ka danna confirm. Kana danna confirming, kun ga yanzu da yake banmu da kuɗi ya ce your balance is insufficient, kenan balance mu bai isa ba. Inda da ya isa sai kuma ya nuna mana ya isa. Kaɗan daga cikin wannan ɗinsa kenan. Za mu tsaya a nan, mun gode, sai kuma nan gaba inda da insha Allah muka samu dama dai kafin nan da dai kwana 2 zuwa 3 za mu nuna muku yadda za a yi withdrawal da dai sauransu. Yawa mun gode sosai, amma kuma kar ku manta, in dai wannan ce farkon ziyartar ku, kuma na subscribe, sannan ku danna mana kararrawan sanarwa saboda muka ɗaura ta withdraw da sauran